Idan ka san baka da aure ko baki da aure, this video is not for you. Ka wuce ko ki wuce. Yawa wannan video na masu aure ne. Na yi magana akan cewa muhimmancin mace ba ta wasa da mamanta. Mace in ba ta son ka ba ta wasa da mamanta. In gaya maka mace za ta iya boyewa ta aure ka saboda fa'idan za ta yi da kai, ta samu da kai, ko kana da kuɗi ko kuma ta samu jin daɗi da sauransu. Amma inda zaka gane cewa mace ba ta son ka, to ka taɓa mata mamanta. Idan mace ta bari kana taɓa mata mamanta a lokacin da kuke wancan al'amari, ko kuma haka kawai ka fito mata da mamanta kana sha, ta ƙyale ka yi mata da abin da ka yi da shi, wallahi ba ƙaramin son ka take ba. Ba ƙaramin son ka take ba. Idan mace a lokacin da kuke wancan al'amari kana cikin ta, kuma bakinka yana mamanta ko kuma hannunka yana mamanta, kuma tana sha'awanka. Idan kuma mace ba ta son ka a lokacin da zaka taba mata mamanta, da wallahi take kamar ka watsa mata wuta. Kiyayya yake jawowa. Mace in ba ta son kana taba mata mamanta, kullun haushin ka za ta dinga ji, ba ta dinga ji, wata gaban ta ma faduwa yake a lokacin da ka taba mata shi. A ta dinga jin wutan kiyayya ruwa yake a ciki. Wata ma ta iya wurgar da kai, wallahi ta buge maka hannunka saboda me la ka taba mata shi. In kana son kwanciyar hankali ara a gama abin nan, to kar ka taba mata shi. Na biyu kuma idan kaga kana yi wa matanka tana bushewa, kullun ku sai dai ku sa vaseline, ko kuma kullun ku sai dai ku sa lubricant, ko ka dinga sa yawo, ko ka dinga dauko wayansu abu kuna sawa kafin nan ka iya shiga, ba ta son ka. Idan mace tana son ka, gurin nan Allah ya mishi albarka. Ko mun matsalan bushewan gabanta, sai da in infection yake damunta, ko kuma wani medical problem kaman menopause, ta shiga ta manyanta, a lokacin akwai wani sinadari wanda yake kasa a cikin jikinta, to wannan zai iya sa ta samu cewa tana, ko kuma ta aihu matsala da sauransu, ko kuma tana shayarwa, wannan zai iya sa mata. Amma in ba wa'annan da na lissafo ba, to mace in tana bushewa in kuna yi, to tsakani da Allah my brother, wannan abin gaskiya ba ta son ka, saboda idan mace tana son ka tana jikewa ne. So in kaga ko kana yi ba ta bushewa, kullum bushewa take, ba ta jin daɗin ka ne, baka iya ba ta son ka ne. Idan son mace yana tafiya da sha'awanta ne. Idan mace tana son ka tana sha'awan ka ne, so kana shiga kana taba ta zaka ji komai yanda kake so. Amma in ka ji bacin haka sai a hankali. Akwai kuma wa'ansu matan da ku maza za ku dinga studying din matan ku ne. Akwai matan da ba duka ne wa'annan da lissafa yake faruwa da su ba. Akwai matan da zaka ga normally su haka suke. Akwai zaka ga cewa kana fara taba su, daga ka fara taba su kun fara shan baki, shan can da sauransu, ka iya tabawa, alatu da za su gamsu, za su ga sun kawo. Idan suka kawo nan ba sa bukatan ka ci gaba, dan in ka ci gaba ma zaka same su sun bushe, saboda kai abin ya fita a ransu, ko kuma su dinga ji suna jin haushi, ba sa so ka ci gaba da yi. Kai kuma a lokacin kai kuma hankalinka ya tashi kana so ka yi. Su kuma a lokacin da suka kawo a waje ba sa so kawai ka ci gaba da yi. Wata kawai daga ta kawo kawai ba ta so a ci gaba. Wannan ba su da high sex drive. So sai kai hakuri da su wa'annan. Su haka halittar su yake. Wani su akwai testosterone level ɗinku, wani sinadarin testosterone yana ƙara namiji, shine yake samu namiji ya ji yana samun wannan having din wannan erection din, yana jin to ya fi karuwa da safe. Sai sa ga duk namiji ya yi son yin wancan al'amari da safe, ya fi jin daɗin shi da safe. To su kuma mata a lokacin su kuma ba sa son yin wannan abu saboda bacci, ko kuma su ma akwai wani sinadari wanda su ba a lokacin shi yake sauka ba gaskiya. To idan ka zo kana musu wannan abu, su kuma suna bacci, ko kuma suna jin bacci, ko kuma ba sa wannan damunsa da zaka dinga yi, kiyayya yake sa musu, zaka dinga samun su abu shi, ko kuma ba sa jin daɗin wani, ko kuma suna jin haushin ka. So na maza, idan ka ga matan ka bata maka wa'insu abubuwa kamar wannan da na lissafo, ni dai ban ce ba ta son ka ba, amma dai ina gaya maka fact din abin da ke faruwa. Allah ya sa mu dace.